ba kauye ba ko tarihi ne garinku da aka saurari wannan hukuncin da mai girma sarkin musulmi ya fada. Mafi karancin sadakin da zaka iya biya na mace shine naira 99,241. Tace shikenan yanzu mu ma a kauye haka zamu na biyan farashin sadaki. Wannan tashin farashin sadakin yana da nasaba ne da karyewar darajar naira a Najeriya. Haka zalika kuma da tashin farashin dala. Haka zalika karin bayani tattare da wannan farashin na sadaki da ya tashi yana da nasaba da lissafin da ake yi ne da zinare. A yau kun ga kenan ba wai da ka suka zauna suka yanke hukunci ba, kuma wannan hukuncin babu birni babu kauye. Kai gaskiya Najeriya muna cikin wani hali. A da fa sadakin mace 1,500 ne zuwa 3,000, amma a yau naira 99,000. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙiya Najeriya. To amma tattare da wannan hukunci da mai girma sarkin musulmai da ragowar makarabai suka haɗu suka yanke bisa doron ilimi, shin me ra'ayinku tattare da wannan abin da ya faru bangaren mata da maza?